ne ishe ga social media ice baya da bukata, baya son ganin kowa kusa da shi, baya bukatar mu, baya bukatar ganin kowa, ba mu da rana a gurinsa. Amma Adamu shi ya saki abokanansa, shi ne ike kallon kamar za su yi arziki, dole sai da shi za su yi arziki. Sai Allah da kansa sai ya ce baya bukata, sai suka tafi, sai kowa ya arziki, kowa sai Allah ya ruba masa asiri a cikinsu, kowa sai da Allah ya ruba masa asiri a cikinsu. Tijjani, a lokacin da nake Ɗanladi Nasiri ina cikin damuwa, hankalina ya tashi saboda a lokacin ina da matsala da Ali. A wannan lokacin kuma yaran Ali duka za su je su yi rubutu a media, su kwatance na da dabba, su ɗauko hoton jaki a yi postin su ce a gawa na fada mahaifiyarsa. Dr. menene ko kuke ko Jax ne ko me, na manta abin da ake kwatance na da shi a lokacin. A yi rubutu a duk, wallahi lazim komai ina da shi a ajiye. A yau da girman ku ba zan zo in ce wai in za ku tare min rigima wai ku je social media an zage ni kurama zagin ba. Ai yarinta kenan da rashin tunani. Yarinta kenan da rashin tunani. A'a, kuna da ƙarfi kuma manya ne ku a masana'antar. In an zage ni ku je ku dakatar da waɗannan yaran su daina zage na, shine kawai. Wannan mastil a lokacin shine na ce to tunda ba wanda zai tare mun fada. Ina maganan shekara 5 baya ne, banda yanzu. Na faɗa wa mutane cewa wannan abun shekara 10 wani abu ne, ba shine faru ba wannan. Na raina ya ɓaci sai na yi voice na posting a Instagram na ce duk wanda yake tunanin cewa shi yaro na ne ko abokina ko aminina, ban ga amfanin ku ba, kowa ya kama hanya ya tafi, bana buƙatar ku. Gaskiya ne, na faɗa muku haka, da ku har yara na. A wannan lokacin abin da na expecting shine in ga ɗaya daga cikin ku ya zo gidana ya daki kofa ya shigo ya same ni ya fara danna min ashar. Kai ka isa ka ce mu rabu da kai? Me yake damun ka ne? Hauka kaza. Ai mun faɗa, ku zage ni ku mun faɗa. Saboda bacin rai ya jawo ne haka, amma ba wanda yayi. Ba wanda ya, har sai da kaina naga cewa abin da na yi muku ba daidai bane. Na kira waya, na ɗauki wayata na rubuta text na tura muku, dan Allah ku yi haƙuri. Abin da na aikata na tabbatar da ba daidai bane, bacin rai ne, amma ku yi haƙuri, ku yafe min, mu dawo mu ci gaba da mu'amalar mu. Abin da ya fito daga bakin ku dukkan ku shine me Adamu ya rubuta ma text, wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, me ya rubuta ma ya ce kaza da kaza da kaza, ai ni ma haka ya tura min, wannan ya ce ni ma haka ya tura min, wannan ya ce ni ma haka ya tura min. Kuka kira junan ku ce lalle wannan yaron jaki ne, idan yana so ya ba mu hakuri mu koma gare shi sai dai ya nemi takarda ya rubuta apology ya kawo kowa da kansa, sannan mu duba mu gani, sannan mu koma mu zauna da shi a ci gaba da tafiya. Uwar garki, ni ne uwar garki, ni nake komai, amma yau an waye gari na wulakanta, na yi laifi, na gane laifina, na ba ku haƙuri, amma duk da haka a wannan lokacin sai da aka wulakanta ni. Tun daga wannan lokacin har zuwa yau ba mu koma yadda muke ba, amma mun koma muna shiri, kowa one on one, daban-daban, ba a haɗa ba. Sannan bayan set ɗinku da na yi wasu set ɗin ai su ma mun samu problem, mun kowa ya kama hanyarsa. Zamanin sa Habu Sarki ga su nan, su ma aka zo aka bar wannan set, na sake samun wasu. Haka rayuwa take. Allah subhanahu wa ta'ala ne da kansa ya ce na azurta mutum da mutum, da haka ba za ka nemi arziki ba sai ka nemi taimakon mutum. Taimakon da mutum yake maka daban, wanda Allah yake maka daban, kowanne da mazaunin shi, ba masu da haɗi. Wannan dalilin sa ba na son rika tafiya ni kadai, sai na nemi taimakon mutane su taimake ni in taimake su. Idan Adamu yana so a gyara, sai ya nemi abokanansa, sai su haɗu, sai su zauna, sai su gyara, sai a gyara matsalar. Zai gani in komai ba zai koma yanda yake da ba. Ai tuna kaunarsa. Tafiya ba na buƙatar taimakon ku yanzu. A baya ma ba taimakon kuɗi na nema ba, taimakon a rika jawa yara kunne na nema. Abu na ƙarshe kuma, maganar ka na farko da ka tai sai ka ɗaga rarara sama ka haska shi duniya, saboda yanzu tare da rarara kake. Lokacin da kake tare da ni kake ɗagawa sama, kake yabawa, kake faɗan abubuwa na. Wani lokacin Dauda baya iya bacci sai ya ga kowa ya samu gurin da zai kwanta. Wani lokacin Dauda baya iya bacci, haka ne, sai ya ga ya sallama abinci ba. Dauda wani lokacin da kansa yake rabawa yadda zai kyautata wa mutanen da yake tafi da su. Tafiyarsa ce
duk mutumin da ya ce maka ya yi tafiyar dauda ko ya yi yaron dauda ko ya zauna a ƙarƙashin dauda an yi wata tafiya ba a bashi hakkinsa ba, ka ce in ji Tijjani Asase ni na faɗa ƙarya ike idan kuma da gaske ne ya rubuto tambayar ni kuma zan je gaban dauda za a sallame shi tafi kudin. Ka yi maganar cewa rarara shi duk yaran shi babu wanda bai siya maka mota ba ya siya maka gida, kuma mai bambanci na da shi ya ba da mota an dauka an sa a media yanzu, kuma ni abin da na yi shekara 10 na fito na faɗa yanzu, to mai bambanci na da shi? Akwai bambanci. Lokacin da na yi abin da na yi shekara 15 ne 12 ban kuma fito a lokacin ana ce a yaba min na ba yara na kyautan mota da abokaina na musu aure da kaza. Akwai abubuwan da ban faɗa ba Tijjani, kuma ba na so in ɗauko shi, ka gane? Akwai bambanci. Ni bata min rai aka yi na fito ne magana, ba wai don kawai ina so mutane su san cewa na yi wannan abin ba. Rarara ni ba rarara ne min magana ba, amma kiran shi da kai ka faɗi wani abu wanda ba kowa ne ya sani ba sai mu da muke fim. Ni na bi rarara ya yi amfani da ni, ya yi kuma dumping ɗina. Soyayya da ƙauna da biyayya da so na rantsi da Allah da ne wa rarara. Rarara ya yi min kwatankwacin shi rabi, Allah ya tsine min albarka. Na bi rarara kamfen sama da garuruwa 7 a Najeriya, har Nijar na bi rarara kamfen. Ni ma abinci na ne, ba ina bin shi bane kawai dan kamar yaron shi ba zai bani komai ba sai yayi ra'ayi maybe ya bani kyautar mota ko a'a. Ciniki ne kawai bana yi da shi, kuma yayi using dina ya wulakanta ni, ya jefar da ni a gefe. Saboda a lokacin da nema abula da rarara har na gama ban sami naira miliyan 3 ba a cikin shekara 7 da nema amala da shi. Ku tambayi babanci, ku tambayi duk wanda yake tare da rarara ma na kusa da shi, abokansa ba yaransa ba. Babanci da za ku tambaya, za ku iya samun wannan labarin da nake gaya muku. Duk wannan abin da mutane suke kallon kamar rarara ya yi min hidiman wajen miliyan 100 ko 50. Billahi allazi la ilaha illa huwa ban samu naira miliyan 3 a hannun rara ba. Za mu yi tafiya da rarara zai je a yi abu, a je ya samo miliyan 100, na rantsi da darajar ma'aiki naira 200,000 zai nuna, zai tura min ya ce ga dan wannan a dan wannan a dan yi abu kaza zan neme ka. Ba shi zai hana goben ya kira ni in fita ba. Amma kaga kana tare da shi yanzu sai ka daga ikan kanna kamar ni irin babu wani abu da nayi, shine kawai burinka ka nuna ban yi komai ba. To Allah ya fi ku, na bi ku sau da kafa, har yanzu ma bin ku nake sau da kafa don in zauna lafiya, ba komai ba. Ka fito duk abin da ka faɗa burinka dai a ce ni ne mai laifi, to na ɗauki laifin, amma dai na amayar da abin da zan wanke kaina a gurin yan kaniyu ba a gurin yan kallo ba. Ko da ke yan kaniyu ma sun san komai, su yan kallon da suke kallon suke min kallon cewa an yi min irin abin nan ne kawai na yi butulci. Ina butulci a nan?